ya yake ji a ransa. Sako daga Salisu Ahmad Tijjani daga Na'ibawa, ku tashi lafiya. To sun din da burge ni gaskiya wanda shine kusan asalin Allah ya samu abin albarka shine Sinwan. Ina jin Sinwan inda ta shigo din nan kowa ya tashi ya gaishe ta, ni ki tashi in gaishe ta. To tun daga nan aka dora dan ba Allah ya samu abin albarka. To na fi son wannan sin din saboda gaskiya shine dalilin ma karba hamayya. Daga nan aka gina hamayya tsakanina da ita. To gaskiya ina son wannan sin din sosai, amma akwai sanasane da dama waɗanda yake so, amma dai gaskiya na fi son wannan saboda shine ya kulla ita wannan tsama tsakanina da ita har abin ya kawo yanzu. Wato kuma wata sata amsa ce ga masu son su fara directing ko kuma shirya ko irin shirin na cewa sun din farko ya dauki hankali in dai sun din farko ya dauki hankali to za a ce Allah ya taimaka kuma suka ga abin yayi haka yake. To wannan yake cewa assalam yayi Ja'oji da Male da Maryam, fatan alkhairi ga manyan baki. Tambaya ta ga Kamal S Alkali shine da fim mai dogon zango da gajere wanne ya fi jin daɗin sa? Allah ya mai da ku wahala tallace ta sa amma na ga so zaka iya guda 200 ko 100 yau na ga hospital sun yi shi ba sun yi to da haka duniya to bari mu dauki waya. Ma American films yanzu sun fita allaka akan series haka ne ko da to series din yanzu zamani ne yazo da shi yanda tunda haka yazo mu ma kuma zo da haka zamu yawa to shine kawai dalili ba wani abu ba. Dan ka san kari ma akan wannan shi kansa film din sinima na turawa da indiyawa za ga an yi part 1 an yi 2 an yi 3 kaga kamar Tiger Zinda kaga akwai na farkon sa to yanzu za a yi na uku ma wasu tunanin an yi su kana zaune ma sai ka ji kunya sai wallahi, amma gaskiya cikin nan ya bada wani Allah. To bari mu dauki layin ɗan uwa maza. Hello, salamu alaikum. To wannan layi. Hello, salamu alaikum. Hello, salamu alaikum. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙwarin gwiwa domin ci gaba da nishadantar da mu da faɗakarwa. Sako daga Abba Yahuza ɗan sandan gobe, muna godiya. Galawan Ahmad ita ce shin wani sin ne ya fi burge shi a cikin shirin Izza So, sannan idan Hajji na dan nishadi ka san ranar da zaka gama wannan shine dalili. Shi wannan ka ba ranar gaba shi za nake so ku tara mutane da yawa sai ku yi rubutu. Zai ke cewa assalamu alaikum.